الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. lallai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bamu damar kasancewa a wannan makaranta mai suna Madrasatu Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda take number 60 Shika by Saminaka Street, Zawarawa Rigasa, Kaduna, Nigeria. A wannan rana ta ranar Laraba wanda ya kasance 11 ga watan Zulqa'ada shekara 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Mai, watan 5 kenan, shekara ta 2023 miladiya, wanda wannan darasi shine darasi na 7, karatu na 7 wanda muke yi a cikin wannan littafi mai suna Mukhtasaru Ta'limil Muta'allim Tariqat Ta'allum, wato takaitaccen littafin da yake karantar da ɗalibi hanyoyin da zai nemi ilimi, ya sami ilimin nan, sannan kuma ilimin nan idan ya same shi ya albarka. Allah maɗaukaki mana albarka cikin dukkan abubuwan da za mu karanta. Mun kwana a cikin babi na ta'azimu shuraka, wato a lokacin da ɗalibi yake yin karatu lallai yana daga cikin ababen dacewa ya girmama abokanan karatunsa, domin ta yiwu ka haɗu da wancan, ka haɗu da wancan, ka haɗu da wancan, baka san kowa bai wanda Allah ya masa a rayuwa ba. Idan baka yi haƙuri da shi ba, to baka san meye gobe za ta haifar ba. Ta iya yiwa wani babban likita ne, ko ƙarshe mijinta shine zai zama shugaban ƙasa. Kin ga kina da alfarma idan kun yi zaman lafiya, zaki waya ki ce to first lady ƙawata, garinmu fa ba mu da lantarki, ba ma samun wuta, sanadiyin ki sai ga an gyara, al'umma sun amfana da ki. Kun ga amfanin zaman lafiya. Zaman lafiya ta yi kila mijinta ko ɗanta ki ga ya zama wani babban soja ko wani babban alƙali ko wani babban ɗan sanda, kuma a lokacin da kina da buƙatuwar neman wannan alfarma ɗin, kin ga idan an yi zaman lafiya shikenan. Bambancewa, akwai wani bawan Allah wanda ya kasance sun yi karatu da wani irin zamantakewa na ɗalibta tun suna firamare. To shi yaron sai ya kasance yana da kirki, yana da kuma tausayi. Abokin nan nasa gidansu talakawa ne, wani lokaci zai zo makaranta ma bai karya ba abin da za a karya. Shi wannan abokin idan ya lura sai ya je ya samu garin kwaki ko su je gidansu su ci abinci. Ashe wannan yaron da yake ma wannan abin bai manta ba. Rayuwa ce rayuwa, an gama firamare, kowa ya tafi inda zai tafi. Wannan shi kuma Allah sai ya albarkace shi. Ƙarshe aiki ya ɗauke shi har Ingila. Shi wannan talakan yaron da yake zuwa wannan yana taimaka masa. Ƙarshe Allah maɗaukaki ya albarkace shi ya kuɗi. Ranar da ya shigo garin ya tambaye ta bincike ina gidan su wani ana ce mai wani har aka kawo shi gidan. Ranar ma ba su yi abincin dare ba, shi kuma ya fito suka gaisa, ka gane ni, suka runguma juna, kaza ya rayuwa kaza. Kankace mai sai ya ɗauko cek ya rubuta mai naira 500,000, ya ce da Allah yau da yake wannan cefane din, kuma zuwa gobe ko jibi zan dawo. Zan dawo a ga gidan da ya kamata a siya maka. Kaga zama na lafiya. Yasa duk wanda kake ganin Allah ya haɗa ku zama waje ɗaya kuna ɗalibta, to kai ai haƙuri da juna kuma a girmama juna. Baka san yadda rayuwa za ta kasance.
wannan din ta iya yiwa ɗanta shi zai zama shugaban ƙasa. Yanzu ke ce ƙawar maman shugaban ƙasa, kin ga kina da alfarma kai tsaye. Zaki ce ki ni fa wallahi in kuka mun ma zan haɗa ku da shugaban ƙasan gabaki ɗaya. A unguwa ko a cikin gari kin mutu a wulakanta ki, domin ke ce ƙawar maman shugaban ƙasa. Yanzu da an ce wani zai miki gargaza ki ce kai wallahi ba ɗan sanda ba ko soja, shugaban ƙasan yanzu zan kira shi. Sai ga ana girmama ki. To haka abin yake. Da haka idan ilimi ya haɗa ku waje ɗaya kuna nema, to ai haƙuri da juna. Mala ya ce wa min ta'azimil ilmi ta'azimu shuraka. Yana daga cikin girmama ilimi shi karan kanshi shine a girmama abokanan karatu. Fi talabil ilmi wad darasi, a wurin ɗaukan ilimi da darasi, wurin neman ilimi da darasi a girmama juna. Wa man yata'allamu minhu, da wanda ake koyon ilimin daga gare shi, ya zanto akwai girmamawa. Wat tamalluqu mazmumun. Mala yace ba da kai abin ƙi ne, abin zargi ne, illa fi talabil ilmi, sai dai a wurin neman ilimi. To ana so ka bayar da kanka ga malaminka, wato malaminka zai juya ka yanda yake so a wurin neman ilimi. Fa innahu yanbaghi li talibil ilm. Mala yace domin yana dacewa ga ɗalibin ilimi an yastami al-ilma wal hikmata bit ta'zimi wal hurma, ya zanto yana mai sauraron ilimi da hikima, bit ta'zim wato da girmamawa, wal hurma da kuma mene darantawa. Ya zanto akwai darantawa a lokacin da kake sauraron ilimi, akwai darantawa a lokacin da kake karuwa da wani abin alkhairi. Wa in sami'a al-mas'alata al-wahidata, idan mutum ya ji wata mas'ala guda ɗaya, awil kalmatil wahida, ko kuma kalma guda ɗaya, alfa marra, ya ji ta so 1000. Wakila wasu malaman suka ce man lam yakun ta'zimuhu ba'da alfa marra, dukkan wanda ya kasance babu girmamawa a gare shi bayan ya ji kalma so 1000, ka ta'zimihi fi awwal marra, ya zanto ya girmama jinsa kamar ya ji ne so ɗaya. Falaysa bi ahli ilmi, malamai suka ce to wannan baya daga cikin ma'abuta ilimi. Kun gane kuwa? A ce ka san abu kai ta jin tana maimaituwa har so 1000, to duk sa'ad da zaka ji ta daga bakin mai ita din, to ya zanto kana girmamawa kamar baka taba jin ta, kana ladabi kamar baka taba jin wannan kalmar ba, kamar rana ka ta fara jin ta. To idan baka kasance kamar haka ba, to baka zanto ma abucin ilimi ba. Amma wani yana jin malamin sa, ai mu wannan mun san shi tuntuni mu wannan ai ba sabon abu bane, mun san karatun nan tuntuni an koya. A wannan ba mu abucin ilimi bane. A'a, ya zanto kayi tawalu, ka saurara kamar ranan ka fara jin ta. Amma yanzu ku kalli ɗalibai, da ka ɗauko wani abin da sun ji, to tare za ku ƙarashe shi. Da an ɗauko aya ri za a dade tare, to baya bi girmamawa, sai kai shiru. Wani lokaci malamin ka ma zai ce menene kaza, waye zai karanto min alifun ba'un zuwa ya'un? Kaga dai abin mai sauki, sai ku shiru. Waye zai iya karanto? Sai a shiru, sai ku bar shi ya karanto. Cikin karatunsa sai ka ji wani sabon abin da baka san shi. Amma kila zai ce waye iya alifun ba'un, sai a kyalkyale da dariya. Ayya, sai ya baku da kayan ku. Kila akwai wani sani ne da zai ƙara nunar da kai, ya faɗaɗa maka shi, to da ka yi ƙanƙan da kai, to da ka fahimce shi. Ba ko aya ba malam tuntuni mun riga mun sani, shikenan sai ya baka sai ya gaba abin shi. Malam ya ce wa yanbaghi li talibil ilm, yana dacewa ga ɗalibin ilimi an yahtaraza anil akhlaqi zamima, ya nisanci wato ɗabi'u munana ababen zargi. Ta halin da zai aka cance a ce wannan mummunar ɗabi'a ce, to ka nisanci ta. Wal yahtariz khususan an takabbur, kuma ya nisanta ya kiyaye musamman game da girman kai. Duk abin da za a ce malamin ka ya gane kai mutakabbiri ne, to wallahi ka nisance shi. Dan wani haka za ga ya shigo aji ya ta taro koko, yana boro koko, yana tinƙahu,
yana jiji da kai, yana abubuwa ga yanin. Fama at-takabburi la yahsulu al-ilmu. Malai ce da girman kai ilimi baya samuwa. In dai mutum na girman kai to baya samun ilimi. Malai ce aljiddu, ƙoƙari wurin neman ilimi, wal mawazabatu, da naci wurin neman ilimi, wal himmatu, da kuma sa ƙwazo da himma wurin neman karatu. Wannan babu abin da zai karantar da mu kenan. Malai ce thumma la budda min aljiddi wal muwazaba. Babu makawa ɗalibi ya kasance yana da ƙoƙari. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ya ce kuma wanda suka yi ƙoƙari cikin tafarkin mu, suka yi ƙoƙari domin mu, Allah ya ce lallai za mu shirye da su tafarkin mu. Wal mulazamatu li talibil ilm, sannan ɗalibi ya kasance mai lizimta. Wa ilaihi isharatu fil qur'ani bi qawlihi ta'ala, kuma ga nuni nan a cikin alqur'ani inda Allah madaukaki ke cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, kuma wanda suka yi ƙoƙari suka dage domin fahimtar addini, domin ƙoƙari na samun wani al'amari kyakkyawa, Allah ya ce lallai za mu shirya da su tafarkinmu, za mu datar da su. Malai ya ce aljiddu fi talabi, wato ƙoƙari a fagen neman ilimi. Wa qad qila, kuma lallai malamai sun ce man talaba shay'an wajada. Duk wanda ya nemi wani abu ya ƙoƙari, wajada to zai same shi. Wa man qara'a al-baba walaja, kuma dukkan wanda ya ƙwanƙwasa ƙofa, walajja, kuma ya yi nacin ƙwanƙwasawa, to walaja za a buɗe ya shiga. Kun gane? Duk wanda ya kasance ya ƙwanƙwasa ƙofa, walajja, ya yi nacin ƙwanƙwasawa, to walaja za a buɗe ƙofar nan ya shiga. Yanzu ki ɗauka ko yaro ne kika kulle ƙofa saboda ya dame ki, ƙila kina so ki bacci, kika kore shi, fita tsakar gida, ka dame ni. Yaron nan sai je ya dinga ƙwanƙwasawa gan kin yi buris ma ke rufe idan saboda dai ya gaji ya daina, ya ƙi dainawa. Ai ina tunanin buɗewa ake yi, sai a buɗe a ce ƙonatacce, ka cika na ci taho, to kwanta, in ka sai na zane ka, na gaji kana damu. Kun ga me yasa? Ya nace ne. To haka abin yake. Kun gane karatun ai. Wakila, kuma lallai malamai suka ce bi qadri ma tatamanna tanalu ma tamanna, bi qadri ma tata'anna tanalu ma tamanna. Da gwargwadon wato wahalarka za ka samu abin da kake buri. Ka nace, ka wahala, to insha Allah gwargwadon wahalar nan za ka samu abin da kake nema, kake burin ka same shi. Waƙila, kuma malamai suka ce yahtaju fi ta'allumi wa tafaqquhi ila al-jidd thalatha, wato koya, ko akwai buƙatuwa a cikin koyon ilimi da fahimtar ilimi, ilal jiddi, zuwa ga ƙoƙartawa, salafatun, abubuwa guda uku. Al-muta'allim, farko a samu malami. In ana so a samu ilimi, a samu fahimtar ilimin, to farko a samu mai malami wanda ya san abin da yake. La al-muta'allim, afwan, farko shine a samu ilimi, a samu mai koyon ilimin, ɗalibi kenan, shine muta'allim. Mu'allim, malami. Muta'allim, mai koyon ilimi wurin malami din. Sannan na biyu a samu al-ustaz, shine malami. Na uku sai a samu mai wal abu, in kana fil ahya, a samu uba tsayayye idan ya kasance daga cikin rayayyu. To in dai aka samu wannan, to za a samu karatu. Insha Allah za a kuma samu fahimtar karatu. Na farko a samu ɗalibi yana son karatun kenan. Na biyu a samu malami. Sannan na uku a samu uba in ya kasance daga cikin rayayyu. Ba kwa gani idan ɗalibi
yana lattin zuwa makaranta ko yana wasa ko ya ce shi ba zai je ba, sai a ce to bari babanka ya dawo sai na faɗa masa. Kaga saboda shi ba za a raina shi, shi ba za a mai wargi ba. Malam yace an shadani al-imamu Sadiduddin Ash-Shirazi rahimahullahu lish-Shafi'i. Wannan babban malami Sadiduddin ana masa laƙabi da Sadiduddin, shine Ash-Shirazi, Allah madaukaki masa rahma, yake yin waƙe ga Imamu Shafi'i yake karantar da shi. Wato malami ne Ash-Shirazi din, malamin Imamu Shafi'i ne. Yake cewa al-jiddu yudni kulla amrin shasi'in wal jiddu yaftahu kulla babin mughlaqi. Yake cewa al-jiddu yudni kulla amrin shasi'in, shi kokari yana kusantar da dukkanin al'amarin da ya kasance shasi'in mai nisa ne, kokari na kusanto shi. Wal jiddu yaftahu kulla babin mughlaqin, kuma kokari yana buɗe dukkanin ƙofar da ta kasance kullalla ce. Kuna ganewa? Wa unshittu li ghairihi, sannan ga wani mai hikiman nan ke cewa, yace tamannaita an tumsi faqihan munaziran bighairi ana'in wal jununi fununi وليس اكتساب المال دون مشقة تحملها فالعلم كيف يكون. yake cewa tamannaita an tumsi faqihan munaziran, kana burin ka zanto faqihi mai fahimta cikin addini, sannan munaziran wato mai tsinkaya a cikin ilimi. bighairi ana'in wal jununu fununu, kana son ka zanto haka amma ba tare da wahala ba. bighairi ana, yace wal jununu fununu, lalle ko hauka iri iri ce. walaysa iktisabul mali duna mushaqqatin, baka ganin dukiya ba a samun ta ba tare da an wahala ba. tahammaluha fal ilmu kaifa yakunu, to ka tara dukiya ba tare da dole sai ka sha wahala. to fal ilmu kaifa yakunu, to ko ilimi ko ya zai kasance kenan? Dukiya wannan ka same ta sai ka sha wahala, to ina ga ilimi? Wallahi jama'a, ilimi sai an sha wahala. Yasa dole a samu ɗanki a zazzane shi, wani lokaci dole a fasa mai jiki, kakki damu. Wallahi ilimi ne dole sai da haka. Ɗanki sai ya hana idon shi bacci, kakki ce kai me yasa ka cika damun kanka ne? A'a, wallahi dole kina son a yi maki aiki lokacin makaranta yayi, dole ki kada ƴaƴanki duk ku tafi makaranta. Maman mu ba a gama aiki ba, ki ce zan yi, ku tafi kawai, ban so ku, saboda me? Wani abu ake target, wani abu ake so a same shi, shine ilimi. Amma kaga uwa ta ce ni ba ku gama min aiki ba za ku tafi makarantar nan ba. Mama za mu yi latti darasi, to oho ko kuka ja. Ina, to ba kya so su samu ilimi. Dole sai an sha wahala. Dole wani lokaci duk san ki je gidan biki da suna, dole ki tafi makarantar ki haƙur. Kuma dole za a yi ta gasa maki magana, ana maki habaici, dole sai ki toshe kunne, saboda me ke so ki samu ilimi. Wani lokaci daga gidan suna ko biki da jakakki za ki rataya, to jama'a za mu tafi makaranta. Ke sannan alhuda-huda ki ce to ku yi haƙuri. Ki ansa alhuda-huda. Sarkin ilimi. Haka nan za ki yi haƙuri. To akwai lokacin da idan ana miki, saboda ke ma aikin idan kina zo, wallahi bari ki gani, ki ilimin ki gani. Wani ya zo maki ma sha'ani ba kya zuwa gare shi, shi daraja ce a wurin shi. Sai ya zanto a zo maki ma a ce daga ina kike, gidan malama wance nake, daraja ce ga wanda ta zo din, ba ma ke ki je din ba. To don haka ilimi jama'a babu abin da ya kai shi. Kuma ku sani wallahi babu abin da ya kai girman ilimi. Duk annabawa kakaf da Allah ya tashi basu, ilimi ya basu, bai basu kuɗi ba. Babu abin da Allah ya ce ka nemi Allah ya ƙara maka sai ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma.
ka ce Allah ya ƙara maka ilimi, amma ba a ce wa qur rabbi zidni mala ba, ai abin ma ba daji. Da haka ilimi al'amari ne mai girma, dukkan ma abocin shi to ilimin shi ke kare shi. Ku gane bayanin da misali, duk wanda yake da ilimi to ilimi shi ke ba shi kariya, shi ke daranta shi, amma ko dukiya ma'abocinta yake ba ta kariya. Ku duba saboda falalan da girman da bambanci. Yanzu duk wanda yake da kuɗi zaga ya ƙaton gida, ya yi doguwar katanga, ya sa babu waya ya zagaye ta, ya sa ƙaton gate, ya kuma ce beware of dog, kai hattara da karnuka. Saboda me? Ya tara dukiya, ya tara kuɗi, kuma ya sa masu gadi. Amma shi ko mai ilimi fa, ayatul kursi zai karanta da fatiha da falaki da nasi, ya ce hasbi Allah bismika Allahumma amutu, shi zai kare shi, kuma ba ya tsoron kowa, ba ya tsoron komai. Kaga ilimi shi ke ba shi kariya. Shi ko wancan shi zai kare dukiyar tasa, ga rashin bacci. To ashe ko babu abu mai daraja wallahi kamar ilimi. Amma da dama za ka samu iyaye ba sa gane haka, su sun fi gane naira. Naira, kai gida Allah ka je ka nemi kuɗi, ni ba ban gane wannan kwakwar da kake wurin neman ilimi ba, to wai me kake so ka tara ni? Ya subhanallah. To babu abin da ya kai ilimi daraja. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Duk wanda Allah ya bashi ilimi to Allah yana daga matsayin shi darajoji masu yawa. Qala Abu Tayyib yake cewa walam ara fi uyubin nasi aiba ka naqsil qadirina ala tamami. Yake cewa walam ara fi uyubin nasi aiba, cikin aibobin mutane ni ban ga wani irin babban aibi, wani laifi ba, ka naqsil qadirina ala tamami, wato kamar tauyewan masu iko wato gabarin cikawa. Ku ji fa, yace cikin aibobin mutane ban ga wani laifi ba kamar tauyewar masu iko akan su cika al'amari. Wato kamar wanda Allah ya bashi dama, ya bashi ƙarfi, ya bashi rayuwa, amma kuma ya ƙi yin ilimi. Yace bai ga tawaya irin wannan. Ɗanki gashi da ƙwaƙwalwa, me zai sa ba zai haddan alƙur'ani? Yaki gata da ƙwaƙwalwa, me zai zata ba za ta yi ilimi ba ta amfani al'umma? Ga ke ma da himma. Nan ɗin nan fa da kuka taro, wallahi Allah kaɗai san baiwa kowa. Wallahi, kuma mu kama muna ɗan ganewa lokaci bayan lokaci. Wata nan wallahi kullum za ta iya haddata shafi biyu ita kaɗai. Na'am?